To wa'adin wannan gwamnati kusan ya zo ƙarshe bayan kwashe shekaru kusan 8. Ko da ne kake ganin arewa za mu ce ta amfana da wannan gwamnati? Da kamata ya ku aika da 'yan jarida su je jihar Katsina, su je ƙananan hukumomi 14 can dai shugaban kasa ya fito, sai ku tambaye su menene nasarar da kuka samu, menene ɓargon demokaradiyya da kuka samu cikin shekara 7. za su gaya maka wannan ƙananan hukumomi guda 14 sun gagara zama ƙananan hukumominsu, sun gagara noma, kasuwanni ba sa ci, ‘ya'yansu ba su zuwa makaranta, ba asibiti. Katsina kawai kenan. Ka je ka tambayi mutumin Katsina wanda ke da jarin miliyan 10 kafin wannan zuwan gwamnati, nawa ne jarinsa yanzu, in ma akwai jarin. Ka je ka tambaya yaran da ke zuwa makaranta suna zama ƙasa, Allah kaɗai sun iyakarsu a jihar Katsina kenan. Yau a jihar Katsina in aka zo nema aure gidanka, in kana jin shawara ta kai ba Katsina mai kallon wannan hili, da mutumin nan ya gaya maka ɗan garuwa ne ka ba shi saboda akalla kana daga nufin za ka samu ruwan sha da ruwan wanka da ruwan sauran ibadoji. Don yau Katsina kishi 90% na mutanen jihar Katsina ruwan sha suke sai. Garuwa, ‘yan garuwa ita ce sana'a mafi mutunci. Dan ɗan garuwa wallahi tala kan ba yake ma, ka buga mai waya ki ɗauka, ka ba shi kuɗin ruwa sai an yi sati ya ce maka za a kawo, saboda ni babu ruwan. Duk da an kashe biliyoyin kuɗi tsakanin ruwasa, wata cibiyar gwamnati mai samar da ruwa a karkara, da kuma water board, biliyoyin kuɗi babu ruwa. Babu ruwa a Katsina, babu a Sokoto, babu a Zamfara, babu a Kebbi. Kwanan nan bayan an kashe biliyoyin kuɗi, gwamnati misali ne da mutane wayewa zai ciwo bashin biliyan 1 ya samar da ruwa. Kai da ya kashe biliyoyin kuɗi shekara 7 da suka wuce, fiye da biliyan 30 a kan ruwa, ba a samu ba. Wai sai yanzu a zo a yi sharar treasury, za a ciwo bashin biliyan 1 daga Fidelity Bank, wai a kaddamar da samun ruwa Katsina. Wannan renin waye ne, kuma baka da fitowar ranar da faɗi wata. Ka je ka ce mutanen Zamfara wacce nasara aka samu ga kashin wannan gwamnatin, za su gaya maka, ni ban gaya maka, za su gaya maka ba. Kullum sai an saci mutum a Zamfara, kullum sai an mata fyaɗe a Zamfara, kullum sai an saci yara a Zamfara. Har yanzu akwai yaran Zamfara, Kebbi, Sokoto a cikin daji, 'yan mata da 'yan maza. Har yanzu akwai manowa hannun 'yan bindiga. Ka tambayi mutanen Zamfara da Sokoto da Kebbi wacce nasara aka samu wannan gwamnati. Ka samu din mai bin hanyar Kaduna, ka samu mutanen Kogi da mutanen Niger, duka tambaye su. Ka je ko ina jihohi duk ka je ka tambaya wacce nasara aka samu. Ba za ka ji nasara a bakina ba, za ka ji a bakin su.